A ranar 22 April 1990 kaɗan ya rage a kashe General Ibrahim Babangida, amma ba hatsari bane so kashe shi. Juyin mulki ne da ake kira Gideon Oka coup d'etat, amma da taimakon Sani Abacha da wasu jami'ai wannan shirin gaba ɗaya ta wargaje, kuma ga labarin yadda ya kasance. Shekaru 5 kafin 1990 wato a 1985 Babangida ya hamɓarar da Muhammadu Buhari a wani juyin mulki ba tare da zubar da jini ba, kuma ya zama shugaban ƙasa. A wancan lokacin cire shugaban ƙasa ba wani abu ne mai wahala ba, kawai tara sojojin ka da aka yi kai mobilizing nasu ka je ka karbe wannan mulkin cikin 'yan mintuna kaɗan idan ka iya hannunka, amma dole ne ka zama mai wayo saboda idan aka kama ka to ka riga ka mutu. Babangida ya hamɓarar da Buhari sannan ya zama shugaban ƙasa, amma bayan shekaru 5 wato na a 1990 wasu jami'an sojoji suka fara ganin yadda su ma za su hamɓarar da Babangida. Bayanan jami'an suka ce gwamnatin Babangida ta cika da cin hanci da kuma nuna bambanci, suka ce yana fifita jami'ai daga arewa, kuma wasu jihohin arewa suna samun gata fiye da wasu yankunan kudu, musamman yankin Niger Delta da wasu gurare wanda suka fi kawo ma Najeriya ma kuɗi sosai. Wasu jami'an kudu a wannan lokacin suka duba suka ce lalle fa Babangida yana danne su, kuma suka kalla cewa babu wata hanya da ta rage musu face su hamɓarar da shi, ko da zubar da jini ko babu zubar da jini, kawai dole ne ya sauka. Mulkin Babangida da karfi sosai a wannan lokacin saboda ya samu goyon bayan wasu manya-manyan jami'ai masu kaifin basira irin su Sani Abacha da kuma wasu jami'ai, amma wannan jami'an suka ce ai Sani Abacha shi da kanshi ai ba Allah bane zai iya bin wannan Babangida har kabari. Sai wasu jami'ai daga kudu, Middle Belt da kuma yankin Niger Delta suka haɗu suka fara shirya wannan juyin mulki. Daga cikin su akwai Major Saliba, Major Sabis, Lieutenant Anthony da kuma Major Gideon Okafo, wanda a fili ba wai shi bane asali ya tsara wannan, amma saboda rashin tsoron shi da kuma nuna jarumta, jadugu uban tafiya, shi yasa ake ganin cewa kamar shine babba a cikin wannan shirin. Sai ga 22 April 1990 wadannan jami'an sai suka shiga cikin dodon barak inda Babangida yake zaune. A ran take wannan gurin ya rikide ya koma filin yaki. Sojoji suka fara harbin juna, suna ganin cewa suna son su kama Babangida a raye ko kuma a mace, amma sai dai Babangida ya samu ya tsere ta kofan baya tare da taimakon wasu jami'ai masu masa biyayya. Bayan Babangida ya gudu suka ga cewa kamar sun riga sun samu wannan mulkin. A wannan lokacin da Gideon Okafo ya fara jawabi a gidan talabijin ya cewa lalle su riga da sun karɓa wannan mulkin, kuma a wannan lokacin ne za su kawo ƙarshen cin hanci da rashawa. Amma abin da ya fi fusata mutane a wannan lokacin shine yadda ya jawabin cewa zai cire wasu jihohi arewa daga Najeriya gaba daya, jihohi kamar Bauchi, Borno, Katsina, Kano da kuma Sokoto. Wayannan jihohin gaba ɗaya yana ganin cewa su ne matsalar Najeriya, dole ne a ware su daga Najeriya. Mutanen da yawa sai suka firgita da wannan jawabin. Wasu na cewa idan har yana son karɓar mulki to je karɓar mulki mana kawai. Me na cewa zai cire wayannan garuruwan gaba ɗaya daga Najeriya. Mutane suka fara cewa ai jihohin ba su bane matsalar kasar, shugaban kasa ne matsalar idan ma akwai matsala. Yan arewa suka shiga tsoro, suna ganin cewa idan Gideon ya hau yayi nasara to lalle jihohin su za su shiga bala'i, iyalan su kuma za su sha wahala. Abinda mutanen da yawa ba su sani ba shine bayan Babangida ya fita daga wannan kofan bayan ya gudu daga dodon barak, akwai wani sansanin sojoji a wannan wurin bayan dodon barak inda wasu kananan sojoji ne suka taru su kuma suna bada martani, ko ince suna son yakan waɗanda suka je wannan juyin mulkin. A nan Babangida ya je buya. Abinda waɗannan sojoji ba su gane ba shine juyin mulki ba wai kawai ka ɗauki makami bane ka ce za ka kashe soja, dole ne abu da yake bukatan wayo da kuma shiri sosai. Amma Gideon da wannan mutanen nasa gaba ɗaya ba su da wayo, saboda Abacha da wasu mutane already su riga da su yi mobilizing na sojoji, suna son su je su murkishe wannan masu juyin mulkin. Washe gari da safiyan Allah juyin mulkin ya riga da ma ya rushe, an kawo ƙarshen wayannan mutanen. Babangida ya fito TV ya ce yanzu shine gwamnati ya ƙara dawowa kan mulki, sannan duk wani wanda yake shirin juyin mulki yanzu an murkushe shi, an kama shi. Wayannan sojoji masu juyin mulkin kowa awa 24 mai kyau ba su kai ba aka murkushe su. Aka kama Gideon Okafo da wasu jami'ai guda 41 sana gurfanar da su bisa laifin cin amanar ƙasa, hada baki da kuma yunkurin kisa, wato nan da treason, conspiracy da kuma attempted murder. A July na wannan shekarar na 1990 aka same su gaba da laifi, aka je aka kashe su ta hanyar firing squad, wato nan sojojin da su tsaya faca-faca suka bindige su. Babangida ya ci gaba da mulkin sa har zuwa 1993 lokacin da ya sauka bayan rikicin zaben June 12. Na san daga cikin kusan labari, idan kuma ba ku sani ba kuma comment da June 12 ni kuma zan kawo muku wannan labarin. Ana kiran wannan juyin mulkin da Gideon Okafo ne, ba wai saboda Gideon ne ya shirya wannan ba, no, saboda Gideon shine uban tafiya, ya fi kowa rashin tsoro a wannan guri, shi yasa aka samu wannan juyin mulkin Gideon Okafo coup d'etat. Idan ka ji daɗin wannan labarin ka mun comment da next, ni kuma zan kawo maka labarin coup d'etat na gaba, wato nan juyin mulki na gaba, ko kuma ma diyan da kake so ka mun comment da ko ma menene ra'ayinka, amma na fi son ka mun comment da June 12 ko kuma next zan kawo maka coup d'etat. Be safe.